to kokomba shine khiyar da larabci, khiyar shine kokomba. Kokomba Abu Marwan ya ce daga cikin fa'idodin da yake da su na farko, yawancinsa ga ɗan adam musamman da safe ai da daddare kafin ya kwanta ya zama abincinsa na asha. Ya ce to daga cikin fa'idar da zai samu a jikinsa na farko shine duk wani sinadari da yake bin jini na cuta, ya ce shi yana da sinadarai wanda yake bin ƙwayoyin cutar da suke cikin jini yana narkar da su, kuma yana kona kitse da ƙiba na jikin ɗan adam. Idan kuma mutum yana yawan nika khiyar, ya sa masa leman tsami, a nika shi a sa leman tsami ka sha shi, suka ce to bayan ya maka magani na kona cutar da yake cikin jini kuma garkuwar jikinka, kuma duk wani abin da ya shafi rabo na sanyi, da izinin Allah za ka wuce shi. Amma shawarar da ake bayarwa shine in za a ci khiyar, a tabbata waɗanda suke shuka ya ba sa masa bayi da ruwan kwata ko ruwan bayan gida ko ruwan kazanta. Domin duk wanda ya ci wannan khiyar ɗin ba zai rabu da cuta guda uku ba: typhoid da goiter, irin abin da ke fitowa a wuyan nan. Sannan kullum in ya samu lokaci ya zauna sai hamma sai gindini, saboda waɗannan ƙwayoyin cutar suna da tasiri. Yasa na ga kamar garin Kano za a ga kullum ba a rabo da typhoid. Yasa na ga likitoci ma sukan ce ka guji cin ganye wanda ba a tsaftace shi ba.